Gata nan ku. A cikin masarautar Nasara akwai wata kyakkyawar sarauniya mai suna Zainab. An santa ko'ina cikin masarautar saboda kyawunta, hikimarta da kuma tausassarta. Kyawunta ya kasance kamar fitar alfijiri, yana kuma jan hankali duk wanda ya ganta. Mutane su kaunace ta, kuma mahaifinta Sarkin Usman yana kaunarta sosai. A wani ƙauye kusa da masarautar, akwai wani maraya mai suna Musa. Musa ya kasance matashi mai tawalli da aikin tukuru, wanda aka san shi da halayensa na kirki da kuma zuciyarsa mai kyau. Ko da yake ya fita daga kasaitattun mutane, Musa yana da ƙarfin zuciya da juriya da ta sa shi ya fita daban. Ya kware a fannoni da dama, kuma yana kaunar kiɗa sosai. Yana yawan busa musu sarewa don faranta wa yara ƙauye rai da kuma kawo musu farin ciki. Ana nan kwatsam wata rana, Zainab ta je ziyara, tana kan hanyar dawowa cikin ƙauyen, shine ta ji sautin sarewa mai daɗi daga Musa. Ta bi sautin har ta same shi yana busa sarewan a bakin kogi. Sun yi magana, kuma Zainab ta kamu ba kawai da kidan Musa ba, har da gaskiya da tausassarsa. Musa a shi nashi bangaren ya kamu da kyawun sarauniyar da alherin Zainab. Yayin da suka ci gaba da shafe lokaci tare, dangantakarsu ta kara karfi, kuma suka kamu da soyayya sosai. Duk da haka, soyayyarsu ba tare da kalubale ba. Kotun masarautar, musamman sarauniya da masu ba da shawara ga sarki, sun ki amincewa da batun auren Zainab da Marayan. Sun imani cewa Zainab ta cancanci auren namiji da ya fito daga gidan sarauta, wanda zai dace da matsayinta da dukiyarta. Lokacin da Sarki Usman ya samu labarin soyayyar ɗiyarsa da Musa, ya yi sakasaki, ya kaunaci Zainab sosai, kuma yana so ta kasance cikin farin ciki, amma yana jin nauyin aikinsa a matsayin sarki. Majalisar ta masa lamba ya hana haɗin, suna gargadin cewa zai raunana haɗin masarautar, kuma yana bata sunan gidan sarautar shi. Zainab ta fuskanci mahaifinta da kotu, ta bayyana soyayyarta ga Musa. Ta bayyana cewa gaskiya kima tana cikin halin mutum, ba abin da ya haife su ba. Ta bayar da misalai na yadda Musa yake da tausayi, yana aikin tukuru, kuma yana kawo farin ciki ga al'ummar ƙauyen. Maganganun Zainab sun taba zuciyar mutanen da dama, amma majalisar ta ci gaba da tsayawa kan matsayinsu. A cikin ƙoƙarin kare soyayyar, majalisar ta shirya Zainab ta auri wani jarumin sarki na kusa. Sun sanar da aurensu, kuma shirye-shiryen sun fara. Zuciyar Zainab ta yi ciwo, ita da Musa suna haɗuwa a sirrace, ba su da kudirin rabuwa ba. A ranar da aka shirya bikin tunawa da haɗin, Zainab ta yanke hukunci mai girma. Ta tsaya gaban bakin da suka taru, ciki har da jarumin sarki. Ta bayyana soyayyarta ga Musa, ta ki aure kowa sai Musa, kuma ta bayyana cewa za ta bar matsayin sarauta idan ana bukata. Jarumtarta da kuma kudirinta sun taba zuciyoyin mutane da dama, ciki har da sarki, da ya ji wa jarumtar ɗiyarsa da gaskiyar soyayyarta. Sarki Usman ya yanke shawarar kin amincewa da majalisar, kuma ya yarda Zainab ta aure Musa. Ya bayyana cewa soyayya da halaye ne suka fi kima a matsayin gaskiyar kima. Masarautar ta yi murna da labarin, kuma aka yi bikin auren Zainab da Musa cikin babban taron murna. Labarinsu ya zama tarihi, yana karfafa makoki da labarai a cikin Nasara da wajensa. An karbi Musa a gidan sarauta, kuma shi da Zainab sun ci gaba da yi wa jama'a hidima da alheri da hikima. Labarinsu ya koya wa masarautar cewa soyayya da halayen kirki sun fi kowane arziki ko matsayi. Soyayyar Zainab da Musa ta ci gaba da kasancewa alama ta bege da karfafawa ga al'ummarsu da na gaba. Wannan shine ya kawo mu ƙarshen tatsuniyar Zainab da Musa.